kwamitin tuntuɓa na jihar Kaduna, musamman waɗanda ba su samu damar halartar wannan taro ba. Da farko akwai honorable Zainab Audu Bago, wacce take tsohuwar kwamishina ce lokacin gwamnatin injiniya da Turabi Musa Kwankwaso daga 2011 zuwa 15, wacce ta so ta zo wannan taro amma saboda wasu ayyuka tana da jarabawa ba ta samu dama ta zo ba. Akwai honorable Aliyaku, wanda magaji ne ga honorable Umar Haruna Doguwa, wanda yayin da ya zama shugaban jam'iyya shi ya zama kwamishina na ilimi mai zurfi, wanda muna sa rai da shi kafin tashi da wannan taro. Akwai honorable Abdullahi Aminu, sakataren kwamitin tuntuɓa, wanda tun 2015 muke ta kaiwa da kawowa da shi a wannan jiha, wanda shi ma lalura ce ta hana shi zuwa, matarsa ba ta lafiya. A bisa wannan dalili ne daga ya zama wajibi isar da hanzarinsu tare da fatan alherinsu ga wannan gagarumin taro. Abu na gaba shine saƙon mai girma jagora na ɗariƙar Kwankwasiya da ke faɗin ƙasar nan da duniya ma ba. Insha Allahu shekara ta 2019. Ya umarce ni da in isar da saƙonsa na murna da fatan alheri tare da jinjina ta musamman ga wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Najeriya da sauran 'yan Kwankwasiya da ke jihar Kaduna baki ɗaya, saboda irin ɗawainiya da tirtir da tarurruka da ake yi daban-daban a wannan jiha ta Kaduna domin yada aƙidar Kwankwasiya a jihar Kaduna da ƙasa baki. In ban da jihar Kano da ta wuce jihar Kaduna. Kuma ni dinnan da wasu daga cikinku za su yarda da ni na cewar wannan magana haka take, domin lokacin da aka yi kwaramniyar zaɓe ta 2015 inda ya fito takarar neman shugabancin ƙasar nan, yayin da ake ɗiban delegates su je Legas wajen taro, ni ina zaune a nan aka turo min jirgi sukutun. To kun ga wannan karramawa ce, ba wannan jiha kima ce da mutunci da kuma kama abubuwa daidai ƙarfi. So a kodayaushe abubuwa na jihar Kaduna in sun taso ba ma wasa da su, kuma ina so in shaida muku wayannan abubuwa da kuke kullum suna daɗa ƙarfafa mana gwiwa. Kusan daga nan ne in jam'iyya tana so ta isar da wasu abubuwa, dukkanin bayanai suke fantsama tun daga jihar zuwa arewacin ƙasa zuwa Najeriya baki ɗaya. So muna alfahari da ku, ko muna jin daɗi ƙwarai da gaske dangane da yadda aka tsaya ake ta aiki ba dare ba rana na tabbatar da wannan. Mai girma cewa ina godiya domin
zai iya cewa wannan biki naku ne, namu ne, na kowa da kowa ne. So muna godiya kwarai da gaske, muna daɗa jinjina muku, kuma muna fata za a ci gaba da ƙoƙari daga nan har lokacin da za a je jefa ƙuri'a, inda za mu ɗauki shugaban tafiyar mu injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso a tinkai